Mai sauraro barkanka da yau, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da kai daga nan sashen Hausa Radio Najeriya Fambina FM Yola. Muna littafi na ɗaya ne, sabuwar rayuwa daga Aziza Idris daga wannan sashi namu na shafi labari shuni. Da fatan mai sauraro zai kasance tare da mu domin jin ci gaban labarin, sai in ce ai sauraro lafiya. Yayin da Azura bayan ta koma gida tana kwance a ɗakin ta tana tuna irin zafafan maganganun da mummin ta faɗa mata satin da ya wuce. Ta fito gidan addan su Sadiya da ke Abuja Quarters kenan ta ji wayar tana ƙara, saboda haka sai ta goma cikin gidan ta amsa wayar don ita ba kasabai take son amsa waya akan layi ba. Assalamu alaikum daga ɗaya bangaren aka amsa mata, sannan aka ci gaba. Zara ko Zura kike, ina son na baki shawara ce, ya kamata ku tun wuri ki fita daga rayuwar Aslam don baki dace da irin tsarin rayuwarsa ba. Kin gani mahaifiyarsa ce, na fi sanin abin da ya dace da ɗana, duk abin da ake ga wa ɗana na asiri, kuma don Allah ina roƙonki da ki warware shi, ki bashi yancin sa haka kawai. Yaro tun da ke ba sakat kullum sunanki a bakin sa kamar wani zararre. Zura ɗaya bangaren ta shiru, ta rasa abin da yake mata daɗi, sai ji ta yi kafafunta suna rawa. Ta samu kujera ta zauna tukun, sannan ta ce na ji momi na gode. Sai kawai ta ji matar ta katse wayar da Sadiya. Maza ta karanto kidimar da ke fuskan kawarta, ta ce lafiya dai. Zura ta goge hawayen da bata san sun gangaro mata ba, ta ce lafiya kenan, ina fa kuwa, kin gani kuwa, me ya faru? Daga amsa waya kika kidime ni. Sai bata ce. Zura ta girgiza kanta, to me ne babu, insha Allah komai zai wuce, karki damu, ni ma da ke sani da saurin hawaye. Aslam ne aka ce mu bai da lafiya, aka kawai ta tsinci kanta da yin wannan ƙarya. To in ban da ke addu'a zaki masa ba kuka ba, Allah ya bashi lafiya. Bayan wannan wayar ba wanda ta faɗa abin da ya faru sai Nusaiba, nan ma saboda tana neman mafita ne. Ba yadda Nusaiba mu ta da ita ba, akan ta yi hakuri ta juriya. Aslam ke son ta, kuma da shi za ta zauna a hankali, kuma momin za ta gane ta kuma karɓe ta a matsayin surkuwa. Amma Zura ta ce mata ke baki san illar irin wannan auren ba, ko ba komai mahaifiyarsa ce, kuma tana da haƙƙi akan sa, ko bata yi don ta bata ni ba. Wataran sai abun ya da ya shiga tsakani, an samu sabani, shi yasa nake ga kawai gwamma na hakura. Bayan kwana biyu da yin magana ta su Aslam ya zo Gombe, shine ta nemi da su rabu, su hakura da juna. Allah ya ba wa kowa nasa rabon, amma ba tare da ta faɗa masa dalili ba. Dare tana buga wayarsa baya ɗauka, ta san lalle ya fushi sosai, shi yasa ta bari sai ya wuce da kansa sannan ya neme ta. Haka ta zauna kwana biyu ba kuzarin kirki, gaba ɗaya damuwa ya biya ishe ta. A cikin haka ne sai ga waya Abubakar wai yana zuwa su karasa maganar su. Bata ce masa komai ba don bata san me za ta ce ba. Ranar wata Laraba Hajiya babba ta zauna da Zura tana mata nasiya akan ya kamata ta kwantar da hankalinta, don kowa a gidan ya yarda batun aurenta da aka tayar ne ya haddasa mata rama da yawan yin shiru. Da yammacin ranar ko sai ga Abubakar bata kula shi ba, suka gaisa, sai yake cewa ta yi hakuri, wani dan assignment ne ya tashi a kamfanin su, aka tura shi China, shi yasa ta ji shi shiru kwana biyu. Ayya sai dai gashi kayi latti, don an bada ni kuma aure na sati biyu. Abubakar ya ce ya zaki min haka, ko a waya ba zaki sanar da ni ba? Aina yi rumin layin nawa, ban yi niyyar sanar da kai bane saboda ban ga dalili ba, tunda bana tare da kai dama, amma ina zuwa. Ta tashi ta shiga ɗakin ta fito jin kaɗan ga IV nan, ina fatan za ka samu halarta. Kwarai Zura ta karanto razana a insha Allah komai zai wuce, karki damu, ni ma da ke sani da saurin hawaye. Aslam ne aka ce mu bai da lafiya, aka kawai ta tsinci kanta da yin wannan ƙarya. To in ban da ke addu'a zaki masa ba kuka ba, Allah ya bashi lafiya. Bayan wannan wayar ba wanda ta faɗa abin da ya faru sai Nusaiba, nan ma saboda tana neman mafita ne. Ba yadda Nusaiba mu ta da ita ba, akan ta yi hakuri ta juriya. Aslam ke son ta, kuma da shi za ta zauna a hankali, kuma momin za ta gane ta kuma karɓe ta a matsayin surkuwa. Amma Zura ta ce mata ke baki san illar irin wannan auren ba, ko ba komai mahaifiyarsa ce, kuma tana da haƙƙi akan sa, ko bata yi don ta bata ni ba. Wataran sai abun ya da ya shiga tsakani, an samu sabani, shi yasa nake ga kawai gwamma na hakura. Bayan kwana biyu da yin magana ta su Aslam ya zo Gombe, shine ta nemi da su rabu, su hakura da juna. Allah ya ba wa kowa nasa rabon, amma ba tare da ta faɗa masa dalili ba. Dare tana buga wayarsa baya ɗauka, ta san lalle ya fushi sosai, shi yasa ta bari sai ya wuce da kansa sannan ya neme ta. Haka ta zauna kwana biyu ba kuzarin kirki, gaba ɗaya damuwa ya biya ishe ta. A cikin haka ne sai ga waya Abubakar wai yana zuwa su karasa maganar su. Bata ce masa komai ba don bata san me za ta ce ba. Ranar wata Laraba Hajiya babba ta zauna da Zura tana mata nasiya akan ya kamata ta kwantar da hankalinta, don kowa a gidan ya yarda batun aurenta da aka tayar ne ya haddasa mata rama da yawan yin shiru.
da yammacin ranar ko sai ga Bakar bata kula shi ba, suka gaisa sai yake cewa ta yakuri wani dan assignment ne ya tashi a kamfanin su aka tura shi China, shi yasa ta ji shi shiru kwana biyu. Ayya sai dai gashi kai latti don an bada ni kuma aure na sati biyu. Abakar ya ce ya zaki min haka, ko a waya ba zaki sanar da ni ba? Aina yi rumin layin nawa, ban yi niyyar sanar da kai bane saboda ban ga dalili ba tunda bana tare da kai dama, amma ina zuwa. Ta tashi ta shiga ɗakin ta fito jin kaɗan ga Ivy nan, ina fatan zaka samu halarta. Kwarai Zura ta karanto razana a fuskarsa. Aslam Muhammad zaki aura? Wani abu ne, shine oganmu a kamfanin sa nake aiki, ya aka yi? Oh my god. Haka dai Abubakar ya tafi da sanyin gwiwa. Zura kuma sai mamaki take wa Aslam ke da kamfani a inda yake ta yawace nan, ba ta ganin alamar wai har zai iya mallakan manyan kamfanoni, ko da yake irin yanayin aikin sa bai taba hada su ba, illa ya ce mata ya tafiya zuwa gari kaza akan business din sa. Tana shirin kuma cikin gida ne ta ji an fusgo hannunta har ta bugu da jikin bango, duk inda hankalinta ya kai kolorwa ya tashi. Gani Aslam da ta yi ya salam, Aslam lafiya, kaga inda ka bani tsoro yadda ta ga yanayin sa a natse, ba alamar tashi hankali amma kwayar idon sa kuma duk ya karanta waɗannan abubuwa. So dama wannan ne dalilin da yasa kike neman ki tsaye da auren mu akan wani can shi Abakar? Zura ta waiga don ta ga ba mai wucewa saboda girman gidan nasu. Aslam cool down, ka shigo falon cikin mai magana a nitse, zan yi ma bayanin komai. Bayanin me zaki min da ya wuce abin da na gani da idona? Wani lokaci ido na gane maka abin da ba daidai ba, har da murmushin da kike masa da. Ban san me yasa na bar shi ma ya tafi ba. Da kyar ta samu ya shigo falon ta ce, kaga mun dade muna tare da shi sai muka samu sabani muka rabu. To tun last semester ya same ni wa yana son ya gyara komai, abubuwa su dawo normal a tsakanin mu. Ni kuma na nuna masa ban amince ba, shine yau da yazo batun maganar sa na sanar da shi zan yi aure an ba da ni. Kina son shi har yanzu kenan? Me yasa zaka ce haka? Idan ba haka ba sai ki faɗa min dalilin da yasa kike son ki fasa aure na. Zura ta yi shiru, ko ki faɗa min ko kuma yanzu I will make just one phone call. Ya rasa aikin sa, bata tsammanin zai ta bullo mata ta nan ba. Aslam, wannan tsakanin mu ne, me yasa zaka yi masa illa a rayuwarsa? Don ne kawai zuciyarsa ta taɓa sona, kar ka kawo Abubakar cikin wannan. Ni dai na faɗa maka hukunci na bai da alaka da wata dangantakanka da wani ɗa namiji. Kin ɗauka wasa nake? Zan kore shi aiki kuma ya tafi jail saboda kuɗin da za a samu sun bata a department ɗinsa. Abubakar ba zai taɓa satan kuɗin kamfani ba, ba yi ba tukunna, zai yi manipulating wasu file kawai za a yi shi kenan. Ba girman ka bane kai wa ma'aikacin ka haka, kuma ba halin ka bane, na san ba za ka taɓa iyawa ba. Well, ki gwada ni ki gani. Nan ya ce royarsa daga aljihu yana shirin daddanawa. Zura ta ga alama da gaske zai abun da ya ce din, sai ta ce momi ce ba shiri aje royar. Ce momi ta mai ita ta bugo min waya ranar ta ce na fita daga rayuwarka, ni ba tsaron auren ka bace, ta tanada maka mata kuma waya na kwance du asirin da nayi maka. Don hankalinsa ya gama tashi ya rasa abun yi da ta ce momi ce ta faɗi haka. Ya shiru yana nazari, ya tuna lokacin da ta tambaye shi lambar Zura wai za ta buga ta gaida irta. Zura, ina son ki kwantar da hankalinki, ba abun da zai yana yiwuwar auren mu insha Allah, kin ji? Momi kuma zan shawo kanta, ita tuntuni tana da mentality kan cewar sai yar masu kuɗi zan aura, ba ta duba ladabi da biyayyen yarinya ko kuma asali da addini, wanda a shari'ance hakan aka ce a duba ba dukiya kaɗai ba. Amma kar ki damu, ina fatan baki faɗa mutanen gida ba. A'a, to ya kyau Zura, ina son ki san cewa ina son ki, kuma duk abin da zan yi don na same ki sai inda karfi na ya tsaya. Batun Abubakar kuma zan masa transfer zuwa Lagos. Zura ta yi dariyan ciki, ta san kishi ke damunsa. A littafi na ɗaya muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Shirin na zuwa muka ne daga nan Radio Najeriya Fombina FM Yola, abun alfaharin jama'a. Ne kin faɗa min matsalar kuma zan magance ta, sai a hakuri ya turo min duk sakonin da aka hana ni na kwanaki. Ni ba abin da zan iya rubutawa, ke kullun sai ki ce baki iya text ba, ni da nake miki fa kai ka saba. To shikenan, ai zaki iya faɗa min baki da baki tun da gani a gaban ki. Zura ta rufe fuskarta da tafkanunta alaman jin kunya. To shikenan, nayi shiru, wata ran da kanki zaki faɗa. Sun ci gaba da hirar su na masoya a cikin shauƙin so. Washe gare koma Bauchi ya tarar da momi, bayan sun gaisa take tambayar shi batun shirye-shiryen biki. Ya shiru yana mamaki al'amari irin na momi. Ya dube ta ya ce, momi ni kan ina son na tambaye ki ne, menene Aslam, shin kina farin ciki da zaɓi na kuwa? Ka san dai ina son abin da kake so, duk da dai na dan baka na zaɓin, amma tun da kai naka zaɓin ai duk ɗaya ne. Na ji daɗi kurai, in dai da addu'ar ku da kuma sa albarkan ku ai komai na rayuwar mu zai tafi daidai. Ni da na fi son muddin na tashi aure to ya zama na akwai jituwa sosai tsakanin ki da matata, saboda na samu damar sauye hakkin dukkan ku biyun cikin sauki ba tare da na cutar da ɗayan ku ba. To alhamdulillah, yaushe ne su Farida za su tawo? To na ji suna cewa Laraba mai zuwa, tunda Alhamis za a fara shagalin aikin ko. Can dai Gombe sun shirya walima a gidan su Zura ran Juma'a da safe. To shikenan,
nan da akwai Mothers Day da na shirya ran Asabar tun da jama'a za a je a daura aure da yamma kuma ku taho da amarya kenan to zan faɗa musu na ki shirin amma ina ga ya kamata daga nan ma a je musu waliyar ko me kika gani duk yadda kace yanzu dai ba wata damuwa ai na ji Alhaji ya gama raba IV na manyan bakin masu zuwa daga nesa to shikenan to na ki shirin Mothers Day din ba wata matsala ina dai a alhamdulillah ba ruwanka da wannan ta gudumawar kenan. Aslab ya samu sa'ida tun da ya je wa momi magana ya tabbatar bata da wata damuwa game da aurensa burinsa dai yana karatowa ya kusa ya cimma burinsa da ya daɗe yana neman hanyar yin hakan. Ranar Asabar Nusaiba da Zura suka shiga kasuwa don Zura ta sai material ɗin da za ta sa ranar Mothers Day da momi ta shirya musu. Babbar kasuwa suka nufa inda Nusaiba ta ce Zura idan momi ta ganke cikin fresh lace ɗin da zaki zuba nan sai ta maida maganar ta ranar suka yi dariya suka tafa. Sun shiga shago ne suka tarar da wata kyakkyawan yarinya tana zaɓin material da yake so suka shigo shago sai suka fara mata gaisuwa material ɗin hannunta ne ya ɗau hankali Nusaiba ta ce kai amma kin iya zaɓe a lana ankon bikin ki ne wata ƙawata ce za ta yi aure ta ce na zo na taya ta zaɓe ta an fita ne ma ayya Nusaiba ta ce aike ka zo ka zaɓa ma wannan amarya haɗaɗɗen les mai class aike ya ce an gama ya shiga jirgo musu za ne da ruwa iri matar da ke gefen su ta ce ke ce amarya tana nuna Zura Nusaiba ta ce baki ga tana sheki ba ne su gwara ka an daura insha Allah lalle Allah ya nuna mana kuma ba da zaman lafiya. Suka amsa da amin. Zura ta sa hannu a jaka ta ce ga IV na me zan rubuta a jiki Yusra ko kuma Mrs Rufa'i to Mrs Yusra Rufa'i yayi miki ta rubuta ta bata suna dariya ka kawai Yusra ta ji Zura ta kwanta a ranta sai ta ji tana komawa za ta san da mai gidanta ta kuma nuna masa katin ko zai barta ta zo bikin sai ma. Zura ta zaɓi wani golden orange lace da liƙin ruwan gol yayi kyau sosai don Yusra ma ta yaba. Sun biya kuɗin suna shirin tafiya kenan sai ga ƙawar Yusra amarya ma ta shigo. Zainab sunanta ita kuma bikinta nan da sati 3 suka karbi lambar wayar juna sannan suka rabu har suka je gida. Tadin su Yusra suke yadda yarinya ta san ya kamata da kuma sanyin halinta. Hajar ce ta bugo yelo amarya yayi dai duk ribibin ne aka ke dai bari yaye ne aka kare batun daurin auren baba yace za a haɗu a daura a Gombe kawai in ya so sai mu bikin mu a nan Bauchi idan an kawo ki sai ayi babban walimar bayan daurin aure ran Ladi hakan yayi dai ke baki jin kamar ki fasa can ni kan Allah nake a daura ke baki da dama ke da musankin nan ban san wanda ya fi wani zalama ba ki shiru ke ma na ciki na ciki. Aslaf kuwa ba sai an faɗa ba don shine babban zumudi. To ya isa ka bari na je na karasa gyaran jikina to ni ma yau zan fara dilke na yau wa mami ta shirya Mothers Day rana Asabar da rana sai ki shirya duk zamu je to ba matsala ki gaida su wajiya za su ji ke ma ki gaida su umma ta kife wayar ta je aka cuda mata dilke wanda ake yin sa domin gyaran jikin amare. Nusaiba ma ta gayyaci awal ɗinta zuwa bikin bayan katin da Aslaf ya basu zuwa Laraba gidan ya cika da yayin Zura da suke aure a nesa da kusa yan uwa da abokan arziki kowa ya hallara. Amina ta shigo ɗakin Zura ke yar uwa ba ki ce min komai ya kan kama ne haka dakin ɗauka zolera ki nake yi ne to Allah ya bada sa'a tun da aka fara bikin duk shiga da Zura ta fito kowa sai ya yaba kwarai don ta sha ɗinki sosai. Ranar Alhamis su Farida Kausar da Afra suka karaso da wasu daga dangin Asla saboda walimar da za a yi safiyar washe gari da kuma ɗaukar amarya an nuna musu karamcin irin na Gomba sosai sai dai san barka sashi guda aka ware musu a gidan babban wansu Zura saboda cikin gidan akwai harguwan biki Zura ma gidan yarsu da take unguwar suka koma ita da ƙawayenta. An fara shirin walima ko sai ga Yusra ta zo nan sai bata kai ta wajen su Zura ma ta ji daɗin zuwan ta nan da nan ta sa aka kawo mata su masa da nono da su kunun gyada kayan biki da iri wajajen 11:30 na safe suka tafi wurin walima. Nan zan da aka tawo domin jin ci gaban labarin gobe idan mai duka ya kai mu a kasance tare mu gani lokacin da aka ɗibar mu shirin yayin nan zan dakata. Littafi na 1 ne sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Hassan Abdulrahman Jumama ya da sauti ni Jamila da Muzawaka ke muku fata alkhairi.